Wazobia Record. Amarya, muje amarya yau da lokacin ki yayi. Me lokaci ya hawa ranar kice. Kun yi aure na so da kauna Alkasim angonki. Kai mata na gidan biki ga Amirna ya gini mana zo in ci arziki. Yau ranar rikice amarya Hauwa ki ji batuna. Gidan mijinki Alkasim za ki zauna. Sama ne daga yau kun fara yi har abada ma. Ibada ce za ku fara yi kar da ki kosa. Dan a gurin bikin ku yau mun ga babbar rana. Alkasim ga Hauwa an baka karki amana. Iya wuya sirrin ku kurke kar ku tona. An kunya kan kun tace bakin yan gulma. Da yau da gobe kun sani ta Allah ce. Idan ya baka kai godiya sai kara ma. Idan aka san haka sai ka ce alhamdulillah. Amarya ki gane duk batun da na alkinta. Da gidanku da gidan mijinki kwai tazara babba. Ga amarya Hauwa bikinki ne hajiya babba. Ga amarya ga ango ga amarya. To ango Alkasim yanzu nabi ne fa kanka. Dan Allah ka tabbatar ka adalci kansa. Dan kowa na shaida an ce baka da wauta. Ga amarya Hauwa ka mai da ita autar mata. Bikin Hauwa da Alkasim ne ina kuke mata. Bikin hajiya babba ne na ga manyan mata. Ta amarya Hauwa na san akwai ilimi sosai ga ibada. Tokar da dakiyar dakiyo rauni. Yau dai gidan mijinki Alkasim za ki zauna. Ki nuna musu na gaba ya riga ya yi gaba. Hajiya babba matar Alkasim. Kai mata mu sai da ku. Mata ku namu ne. Mata na gidan biki. Kai mata girgiza mata juya. Kai karkada mata taka kai. Ina iyaye na amarya ni da ku yanzu na fara. Bikin nan dai naku ne dole in yi gadara. Mahaifin amarya Alhaji Abubakar na gaishe ka. Maman amarya Hadiza dole ne in gaishe ki. Manyan iyayen amarya dole ne in sanyo ku. Dan kun yi murnar auren Alkasim da Hauwa. Galadiman gado yayi murnar auren nan. Ga da masun Kano shi ma yayi murnar auren nan. Alhaji da yaba Ahmad mai turare yayi miki murna. Alhaji Basir Sani mai turare yayi murnar aure. Alhaji Nasir Sani Kabarawa yayi murnar aure. Alhaji Abubakar Ahmad mai turare yayi murnar aure. Alhaji Gali Ahmad mai turare yayi murna shi ma. Alhaji Awaisa Ahmad mai turare yayi murnar aure. Ga iyaye na amarya mata ni da ku na fara. Ga hajiyar koki dan ita mata yau murna. Ga hajiyar kurna Allah ya kara miki rama. Mama mata yau murna. Momi mata yau murna. Antu mata yau murna. Umman Zara da murna. Hajiya Umma ma da murna. Umman Goran Dutsa ga Antu Baturiya ma. Antu Rukayya da murna. Ga Antu Habiba ita ma. Ga yayye na amarya yaya Walidi ya murna. Yaya Bashir ya murnar aure. Yaya Dattijo ya murnar aure. Kai ga Hajiya Iyami ga Hajiya Iyami ita ma ta yi murnar aure. Hajiya Iyamu ga tambarin ki na bugo shi. Hajiya Iyamu tamu alƙara nisan kwana. Maman Aisha ta yi murnar auren kauna. Hajiya Zainab maman Rais ta bota gaishe ki. Uwar gidan Alhaji Sadam ke kika sa na yi waka. Yayar amarya ce ke alƙara muku zumunci. Ga kawaye na amarya su ma sun yi murna. Hotun bota ita ma na gano ta yi murna. Usna ma ta yi murna. Momi ta yi murna. Asiya ta yi murna. Islam ma ta yi murna. Saudat ta yi murna. Hauwa ma ta yi murna. Nabila ta yi murna. Umaira ta yi murna. Fatima Zanga da murna. Shahida Hajiyar Dala Mufida sun yi murna. Ga abokan ango ma sun zo su yi muku murna. Abu Dogo da murna. Idris Dauda da murna. Abdu Wala ya yi murna. Mustapha ya yi da murna. Abba Madaba